Masu sauraro barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausarmu TV. Har kullum a ƙoƙarinmu na kawo al'amura da suka danganci Niger, Najeriya da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. A yau ma dai muna ɗauke da Malam Abubakar Idris, ɗaya daga cikin masu nazari akan al'amura na yau da kullum a faɗin Najeriya da ma Niger da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya, domin kawo mafita da kuma duba na tsanaki akan al'amuran, domin a gudu tare a tsira tare kan irin halin da jamhuriyar Niger da Najeriya take neman fadawa bayan makirci da kuma shigular da jamhuriyar Niger ta tsinci kanta da ma Najeriya a hannun ƙasar Faransa. A don haka dai Malam Abubakar ya ce a hirɗinmu 'yan Niger da Najeriya, domin sharrin Faransa akan Niger ɗin da Najeriya ya huce duk inda ake tunani. Ya kamata mu mai da hankali, domin Faransa ta yi nasara a kanmu kuma za ta ci gaba da nasara a kanmu muddin muka ci gaba da cacar baki da zagin juna. Ba mu tsaya mun haɗe kayukanmu ba, mun yi abin da ya dace a lokacin da ya dace domin tsira da mutunci da kuma tsira akan tafarki madaidaici wanda zai amfanar da ƙasashenmu gaba, kamar yadda za ku ji a cikin waɗannan bayanai nasa. Bayanai ne dai masu ratsa zuciya, masu ma'ana, wanda al'umma za su fa'idantu muddin idan muka saurari wannan al'amari na bayani da ya fito da shi a yau dinnan. Masu sauraro sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan hankali daki dalla domin sauraron bayanan da muke ɗauke da shi a yanzu haka ta bakin masanin al'amuran yau da kullum Malam Abubakar Idris da ke Najeriya. Masu sauraro da wannan zamu ce ai sauraro lafiya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالا كبير Allah saka da alkhairi, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya baka nasara duniya da lahira, Allah sanya mu zuriya albarka, Allah kuma ya ji kan mahaifa, Allah kai lada wannan kokari da kake yi. Na ga ana ta da hazo a cikin wasu abubuwa da nake so ni nake gani, to bari in kara. Ga Abubakar takwarana yana kokari gaskiya domin mu fahimci inda aka sa gaba. To ni ga dan abubuwan da zan ba da tsokaci a kai da kuma fahimta na ga ainihin wannan siyasa ta duniya da tura suke muna. Wata lalle ne idan ba mu mai da hankali ba, Faransa ta ci nasara a kanmu, saboda mi ta kawo dalilin wa da ƙane sun zo suna fada, muna cacar baki, muna suka juna, muna ƙaryatar da juna. Wannan ba ƙaramar fitina bace a gare mu. Ya kamata magabata malamai su tsaya su natsu, su yi tafiya, su duba abin da ya kamata a yi domin haɗa kan al'umma, daidaitar da su, ganar da su abin da ake tafiya. Saboda dama ita magana baki ita take haddasa ƙiyayya. Akwai magana da Hausa suka ce wai bakar magana idan mutum ya maka wata muguwar magana tafi a soka maka mashi a jiki. Saboda in aka soka maka mashi zai iya yi maka tabo ka manta wata rana kana da shi, amma in aka gaya maka magana har abada ba za ka taba manta da shi ba. To wannan shine a takaice abin da nake so ku gane. Tuntuni waɗannan mutane, ita Faransa take kokari ta kawo baraka tsakanin Niger da Najeriya, ta ga cewa tsakanin waɗannan kabilu tsakanin waɗannan mutane yan uwa guda biyu ta raba su. Ba dan komai ba saboda wannan harshe da muke da amfani da shi, kalmar Hausa, harshe ne wanda Allah sanya masa albarka a cikin rayuwa. Mutane ne masu ƙoƙarin tafiyar da abubuwa. Bahaushe duk inda yake, asalin Bahaushe bai da kasala, yana da ƙoƙarin neman nashi, ya shiga kasuwa ya nemi abin da zai yi a rayuwar shi, kuma yana da wani irin hali. Shi yasa kake ganin mutane yana karɓar kowane irin mutum, kuma baya kyama idan ya ga kafi cancanta kai shugabanci, baya faɗa da kai akan dan ka samu da bai damuwa da shugabanci, abinda zaka shugabance shi ta kodan wani abu. Shi kawai abin da yake bukata a yi masa adalci.
wannan shine ɗaya daga cikin halayen da Allah sa harshen Hausa yake ɗaukaka, domin shi abin da yake bukata adalci. In yana ta biya ga kawai kana adalci, to shi ke da baruwan shi da kai kabila shi ne ko ba kabilarsa ba ne. Wannan shine a takaice. Amma mu sani an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanya, sannan kuma an ɗauki tsawon lokaci ana son a kawo fitina a tsakanin wannan wurare guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda ba, kuma suna amfani da ainihin tunaninmu ne da kuma ainihin yanayin da muke ciki, su yi amfani da wannan dama domin su ga cewa sun raba al'ummar, saboda suna ganin tafiya ce mai tsawo mai faɗi. Al'ummar nan idan suka haɗe waɗannan tsakanin Niger da Najeriya, Hausawan da suke wurin idan suka haɗu suka ce za su yi daula za a yi daula wadda take ba za a iya da ita ba. To wannan shi yasa kake ganin Turawa suke ta kokari su ga cewa kullum sun kawo fitina tsakanin waɗannan mutane guda biyu, kuma shine colonial masters su ne waɗanda yan Turawa mulkin mallaka sun yi amfani da gaza waqtul fikri wanda Larabawa suke faɗa, a yaƙi tunaninka, a nuna maka ainihin inda kake ba ruwanka da wani, kai ne kaɗai kake ganin shine abin da yake faruwa a gare mu. Zan sake maimaita wasu abubuwa kalmomi da na faɗa a kwanan baya, watakila mutane sun manta, amma zan sake dawo da shi, ba kuma a cikin shi akwai ƙarin bayani. Mu sani tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Turawa suka je suka raba ƙasar, kafin a raba ai yanki ne wanda ake kiran shi ƙasar Hausa, tun daga abin da kama daga gobe har ya kai ainihin Agadas ana kiran shi ƙasar Hausa. Wannan lardi duka ƙasa ce guda ɗaya. Tura mulkin mallaka Faransa suka zo suka ɗibi nasu, in Birtaniya ta zo ta ɗibi nata, after sun ainihin an yaƙi Hitler an samu abin nan, sannan suka raba kasashen suka kakkasa yadda suke so. Kuma dalilin raba kasashen Afirka ba wai sun yi bane dan wani mu Afirka mu ci gaba, a'a sun yi ne saboda amfanin kansu, saboda suna ganin idan aka bar waɗannan al'umma suka dawo suka haɗa kansu suka yi kowane iri, to za su zo su ci gaba. Ana ɗobo ƙabilu waɗanda suke daban-daban da ainihin al'adunsu ba daidai ba, ainihin addininsu ba ɗaya ba, a rabo a yanko a haɗa su wuri guda, saboda a samu bambancin ra'ayi, a ci gaba da ƙiyayya wanda zai zama yana da wahala a samu fahimtar juna, kamar yadda suka yi a Najeriya. Suka ɗauko Yarbawa da Anyamurai aka cakuɗa aka hada aka ce ƙasa guda, wanda har yau wasunsu yau idan ɗan arewa yana mulki duk yadda yake son ya gina ƙasa ya daidaita ta yi ta umfana, zaka ga da su Tura suke umfani da su a fara rubuce-rubuce, a yi ƙarya a dangana ma wannan shugaba, har sai wannan abin da yake so ya kai ga nasara a kan shi ba a samu ba. Wannan shine na farko. Na biyu, suna yaƙan mutane su nuna masa cewa ku ɗin nan ba ku isa ba, ba ku da kaza, ba ku da kaza, ba ku da kaza. Duk waɗanda suke waɗannan surutu yanzu ka ɗauki ita wannan ƙasar da ake magana, kullum in aka tashi Yarba suka nuna, ko kuma 'yan kudu suka nuna cewa mu 'yan arewa parasite ne. Wannan magana ƙarya ce, ba ta da ainihin tushe, saboda dalilin shine mu muke ci da su abinci, duk abin da za ake ci a Najeriya, provided wanda za a ci a rayu ga ɗan adam, mu muke providing din waɗannan abubuwa. 85% mu muke ba da shi a ci, da abin da ake ci da tun daga ya kama har Lagos har ya shafi har ma muke fitar da shi zuwa wasu wurare. Wannan mu ba parasite ba ne, amma saboda shugabanninmu ba su shiga cikin al'amarinmu ba, aka karantar da al'umma, aka nuna musu hanya da ya kamata su bi, shi yasa har su suke ganin wannan. Sannan kuma mu sani sun yaƙe mu da dama a lokacin da suke ganin Sardauna ya tashi tsaye yana kokari ya gyara ƙasa, kai ba ma ainihin ita arewacin Najeriya ba ita kanar Najeriya ba, har da Afirka su abin nan Umar Kongo duk a hannun Sardauna suka musulunta. Sardauna yana nuna mutane ba za a zama ba a ci gaba a zama al'umma guda sai an zama mun fahimci juna, mun samu addini ɗaya, to ta nan ne za mu samu mu ci gaba mu amince ma juna. Wannan shugabanci haka Sardauna ya kokari da shi, ya haɗa kan al'umma mutane ainihin ta West Africa, har ya zama tsakanin Niger da Najeriya kowa na ganin ana kokarin a yanke wannan boundary da ake so a kawo a tsakanin. Allah sa aka samu fahimta ba karama ba. Wannan suka ga cewa in an bar wannan mutum zai ci gaba, the same waɗannan Turawan suka yi kokari aka kashe Sardauna tare da sa hannunsu.
ana nan suka sa aka daga nan yaƙi ya balle aka shiga cikin yaƙi Allah kuma ya taimake mu basa ga ikonsa da bawarsa ya hada ƙasar ta dawo. Muna nan cikin wannan tafiya su ga sun yi iya kokarin su Murtala shigo a cikin nashi tsari. Lokacin da shigo abinda Murtala ya yi ma arewa shine ya fitar da ainihin jihohi da jiha tun daga Sokoto har Iro jiha guda ce, tun daga ainihin Maiduguri har Bauchi jiha guda ce, har kama ita Plateau da Nasarawa duka jiha guda ce. A wannan lokacin ka duba Sokoto, Niger State, Kwara, Kogi duka isa an da Sokoto State. Sannan to duk irin waɗannan abubuwa sai da ya zo ya rarraba su, sannan yake ganin su, kuma in an tashi a wancan lokaci abin da ake kaso na arziki ana raba guda ne. Murtala ya fitar da abubuwa hanyoyi da daban-daban sannan su abun nan. A ƙarshe suka ga cewa yadda Murtala ya tashi ya gina makarantu na Science Secondary School a arewacin Najeriya, aka fara karatun ilimin kimiyya. Nan take suka ce wannan mutum an bar shi saboda ainihin kashe Murtala yana da hannu tare da CIA. Aka kashe Murtala, aka yi amfani da mutane, aka zo aka kashe shi. Ribasin din abin da Murtala yake son yayi ya ainihin kawo nasara ga Afirka, aka rasa wannan. Muna nan ana tafiya baban gida shigo yana kokari shi ma, aka zo aka kunna wuta suka fara yi masa ƙarya, aka fara cewa yayi kaza, ya ci kuɗi kaza, ana rubuta takardun ƙarya. Mutanen mu waɗanda ba su da ilimi suka koma zagin baban gida. A ƙarshe dai har baban gida ya ce to let me step aside, ya bar gwamnati, ya aka zo aka naɗa shoninka. Daga nan suka ga cewa sun samu abin da suke so. An sabke shoninka, daga nan aka kafa ainihin ita wannan OPC, suka shiga da ainihin abin da suke magana ita Ududuwa. Daga nan aka fara accusing in military, saboda suna ganin military su suke rike da kasa, su suka san security, ba su yadda a samu insecurity a cikin kasa. Saboda haka aka zo da Abacha ya tafi tsaye, farkon ya tsaya sai ya nemi ainihin shi Ba'ari mai nasara, domin su samu ainihin farin kai, suka shirya da Ba'ari mai nasara. Aka nemi Gaddafi ga waɗannan mutane, da san waɗannan mutane da suka so su kawo ci gaba a Afirka, a West Africa, a tsakanin waɗannan region gabaki ɗaya, saboda haɗin kai arewacin Najeriya da Niger da ainihin Libya da sauran ƙasashe to bi ne ga sauran ƙasashe, dan in aka kafa daula ce kowa sai dai ya bi ta gabaki ɗaya. Kuma harshen Hausa za a yi amfani da shi gaba ɗaya, ya zama harshen international, harshen da za a iya mai da shi a harshen gwamnati, a tsara a karanta da shi, domin harshe ne mai yalwa kuma mai wadata, yana iya juyar da abubuwa. Wannan abu aka zo aka kawar da Abacha daga wannan tsari da yake yi da hanyoyin da ya fito da shi. Saboda Abacha ya so ya fitar da ainihin train, jirgin kasa tun daga ainihin Kano ya fada ya shiga Niger ya wuce har Tripoli, sannan kuma a yi ainihin kwalta ta shigo ta hanyar mota wanda za a yi tuko, wanda a lokacin da an yi haka shikenan zuwa Europe zai yi ma arewa sauki, ko kuma a Najeriya zai zama mai sauki. Shi yasa Abacha ya fitar da wasu ainihin hanyoyi na ainihin dry seaport, daya a ainihin abin nan a Kano, daya a Jos, daya a Kaduna. Wannan da Allah sa wannan bishin na Abacha da ya kai hanyar jiragen ƙasa ne ko ina zaka zo ka. Sannan kuma daga nan in ka ɗora container ka daga birnin Kano, duk inda kake so ka kai ta Europe cikin sati biyu ta riga ta isa. Sannan duk inda kake a Europe in ka ɗauko container ka ɗora akan jirgi daga Europe, kafin ta zuwan ta Kano, duk inda take sati biyu ta iso. Duk inda fadin Europe take, kayan ka sun iso maka a cikin Kano. Saboda haka easy access ne ga mutanen arewa a lokacin. Sannan kuma ya so ya mai da shi a kasuwa kaman yadda Dubai take, ya zama trans-Sahara market. Wannan abu bishin da Abacha ya ɗauko da shi da Ba'ari mai nasara da kuma Muhammad Kadda, wannan shi sa CIA suka je suka ba da reporting akan Abacha cewa idan aka bar Abacha ya ci gaba, wannan bishin da Abacha ya ɗauka ya zo da shi, to arziki ne zai watsu a Afirka, wannan lardin gabaki daya har a bakin boda na ainihin kasashen Europe. Domin ka ɗauka daga nan, tun daga nan ka ɗauka Sahara, an kai cross Sahara din, Libya da ainihin Algeria da ainihin Mali da ainihin abin nan Senegal da sauransu, kana bakin teku na Turai. Daga nan ka tsallaka sai Turo, shikenan. Sai suka kuma duba cewa duka waɗannan population da yake daga nan har bakin teku ta yamma musulmi ne. Daga nan kuma in ka antaya shi ne har ya kai ka Gulf, har ya kai ka ainihin kasashen Saudi Arabia, suna ganin waɗannan har ya kai ga Saudi Arabia, kasashe ne har ka isa ga Iraki, duka kasashe ne na musulmi wanda suke axis nasu ne, ruwa ne kuma sun same shi. Sai suka cewa to idan aka bar waɗannan mutane suka kai ga nasara, tabbas
to tura suka ce ba za su ci nasara ba a Afirka saboda me waɗannan mutane musulmi ne ba za su yarda da su ba. Wannan shi yasa aka kashe Abacha, shi yasa aka kashe ainihin Ba'ari mai nasara, shi yasa kuma aka kashe Muhammad Gaddafi. Wannan tafiya da ake har yanzu ba su fasa ba saboda su suna da wani abu, suna da juriya, suna da planning. Idan suka yi ta ina za mu yi mu samu baraka, ta yaya za a yi a ga cewa wannan tsari da aka fara, wannan bishan da Abacha yake da shi, wannan tsarin da ainihin mutanen Afirka suke da shi, lida na kwarai, yaya za a yi a kasa samun cin nasara a kan shi. To shine kake gani ake kunnuwa da waɗannan abubuwa. Bayanin da shi ainihin shugaban ƙasar Niger yayi da cewa akwai ainihin sojojin Faransa a ainihin Maiduguri, wannan ya kamata abu ne wanda mutane da dama sun san da wannan. So na ainihin ita gwamnatin an kama sojojin Faransa waɗanda suke kera ainihin harsasai da menene a cikin dajin Sambisa, wajen su 8 sojojin Faransa ne aka kama su, kuma kowa gansu a wancan lokaci a TV aka nuna su. Saboda haka ala ayi halin mu tsaya mu lura abinda aka faɗa ba faɗa za mu mai da shi ba, sai a nemi wannan shi ke sa kullum shi bakin fata baya cin nasara ga abin da ya same shi. Idan aka samu haka sai a neman waɗanda suke intellectual, ma'abuta ilimi, masana, wanda suka san harkar tsaro, wanda suke da ainihin za su iya kutse su dubo abubuwan da suke waɗanda ake bukata, sai a tura su su je su yi bincike, su zo mana da ainihin cikakken bayani kamar yadda shi wancan ya faɗa. Sannan kuma ana iya same shi ta hanya ta sirri, ta amana, a yi bincike ya nuna mu mutane. Sannan su kuma waɗanda suke nan gida mu waɗanda suke a Najeriya a tahi tsaye a bincika, sannan in muka tabbatar da abin sannan sai mu fuskanci gwamnati mu ce to wannan tsari ba mu yarda da shi ba. In ma majalisar ɗinkin duniya ne za mu kai ita ainihin Faransa da ta kawo mana sojoji, sai mu kai ta mu kore su a cikin duniya. Ba abin da za mu zo muna ta ainihin zagin tsakanin mu ba, muna ta fada a tsakanin juna, muna zagin wannan yana ce ma wannan yana zagin wannan, muna bata ainihin dangantakar mu da amincin mu da ainihin fahimtar mu da kuma abin da manyan mu suka tsara mana na ci gaba da kuma ainihin bishan din da muke son Afirka ta kai gaba. Saboda haka sai mun tsare wannan tsari. Shine tura suka bi suka wargaza Larabawa. Yau ga suna a tsakanin su suke ba da Laraba yan uwan abin nan mai nake son ce ne Saddam Hussein, Saudi Arabia, dukkan su har da Masar, duk aka taru aka yi taron dangi aka yaƙi Gaddafi tare da ainihin sojojin Turawa da Amerika da Faransa da ainihin Birtaniya da ina kai har da Europe, aka taru aka yaƙi Saddam aka karya shi. Yau ga ainihin Iraq ta zama har yanzu ta kasa zama ƙasa cikakkiya wadda take da mulki, an samu zaman lafiya kuma tana da ci gaba saboda tsarin da take da shi da ci gaban da take ta kokarin suke su kafa technology. Wannan shi yasa aka yaƙe shi aka ruguza su. Wannan ya wuce aka tafo yanzu ana cikin tafiya. Iran suka sa ta gaba, ita kuma ta zo ta yanke alaka da su, ta yanke kudin jikadanci, ta duk inda kaga sun sa maka sanction sun ce kaza, to suna ganin cewa in aka bar ka zaka kai ga gaci, zaka kai ga nasara, zaka samu matsayi, zaka zo kuma ka zama cewa kai ba ka taka matsayin da suka sa. Shi yasa suke sa maka takunkumi kar wannan in yan kasa suka yi hakuri da takunkumin ana kaiwa ga nasara har sai kun kai ga gaci. Kuma in kuka yi magana in mutum ya ce kuli a duniya za ku ce masa cas. To wannan sai mun tsaya mun natsu, mu musamman mutanen arewacin Najeriya da kuma mutanen Niger, saboda harshe guda muke da shi, mu ne muke fi kowa yawa a cikin Afirka. Idan muka tsaya wannan harshe muka haɗu muka gyara ainihin manufofi muka haɗu, za mu iya ƙasa koda kamar yadda suke waɗanda suka confederation aka haɗa Niger, Mali, Burkina Faso suka zama, koda tsari na siyasa ana iya zama haka, ya zama akwai irin waɗannan tsare-tsare da ci gaba, sai zama cewa muna amfani da harshe guda akan matsayin na tsaro da ainihin yaƙe-yaƙe da za a yi. Sai ka ga ƙasa Afirka ta kahu, an samu ƙasa guda, ƙasashe guda sun zama cewa manufarsu ɗaya ce. Idan akwai terrorism gaba ɗaya za a fita aje a yaƙe shi. Idan akwai wata ƙasa da za ta kawo mana hari, wannan rishin wannan tsari shi yasa aka karya Gaddafi, muna ji muna gani. European Union abin nan African Union babu abin da ta yi ta sa ido har sai da aka gama da Gaddafi. Yau ga abin ya zama fitina a gare mu. To wannan shi ne muke muna fata mu tsaya mu natsu, ma'abuta ilimi, masanan siyasar duniya da masanan sanin addini da masanan tarihi su shiga cikin wannan matsala, kar a barta ta tafi ta yi tsawo ta kawo muna gaba da kiyayya da ainihin ba ma son juna. Wannan ba cin nasara bane. Idan muka bari haka ta faru, tabbas Turawa sun ci nasara a kanmu, kuma sun ci mu da yaƙi, kuma sun yi muna wayo. Haka suka yi a farkon marra, haka kuma za su so su kasance. Shi yasa mu ji tsoron mu tsare irin wannan. Allah ya nuna mana bayanai daban-daban a cikin Qur'ani wanda zai haska muna a halayensu.
kowane lokaci. Allah ce i'iddu lahum mastata'atun min quwwatin wa min ribatil hayl. Mu musu tanadi idan suka fito da makirci, to mu ma sai mu tsaya mu karanci makircin, mu san yadda karatun yake, sannan sai mu dora shi akan sikeli na addini, sai mu fassara ta yaya za mu bi. Amma ba magana ba ce wanda za a hau social media. Wannan yana daga cikin abin da sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi magana da a cikin sahih Muslim juz'i na karshe da yace taqumu yace la taqumu sa'atu war ruma aksarun nas, yace Roma duniya ba za ta ainihin tashi ba face su waɗannan turan sun fi kowa yawa. Dalili sai aka ce to shine su idan musiba ta faru da su sun fi kowa jurewa a kansu, idan kuma hasara ta same su sun fi kowa ainihin samun farfadowa akan wannan hasarar. Sannan kuma sun fi abin nan me yasa idan abu ya same su babu wanda zai fito ya magana, za a fitar da kwamiti na masana akan in tattalin musiba ce ta tattalin arziki, za a samu wanda suke masana ne a ce to ya za a yi maganin wannan fitinar, sannan sai a ce to ga yadda za a yi. Su za su fito da reporting su kawo wannan reporting din, shine za a yi wannan binciken da suka kawo shine za a zo masana su zauna, bayan sun zo suke sai a raba mutane, sai ya shiga cikin kowane ina, sannan a yi kokari a dasa matasa a kan shi da wannan manufar da ake bukata, da wannan aƙida da ake so a kafa. Wannan aƙida ta su ce sun dade suna karantar da 'ya'yansu cewa kakku yarda Afirka ta zama ƙasa, kar a yarda shugabannin Afirka su zama cewa suna da wani manufa, kar a bari ainihin Afirka ta zauna lafiya. Zaman Afirka lafiya shine bala'i a gare su. Idan Afirka ta zauna lafiya, to Afirka za ta ci gaba, su kuma za su zama bayan su. Wannan tsari su suke karantar da 'ya'yansu tun daga primary school, tun daga nursery school har zuwa primary school. Sannan haka za a karantar da su, ake nuna musu wannan tsari, kuma ana fitar da waɗanda ake ganin za su shugabanci, a ware musu aji dan karantar da su irin wannan siyasar. Ga yadda za su tafi da Afirka, ga yadda za su yi, ga yadda za su yi mata, ga yadda za a gurgusa su, ga yadda suna karanta tarihin zamantakeya, yadda aka yi yaƙe-yaƙe asali kafin su shigo cikin mulkin, kafin su shigo su zo su yi mutane mulkin mallaka. Da wannan hanya suke so su ɗauka, su bi su raba kan al'umma, su kawo rabon kai a ciki. Kamar yanzu da muke ta haka suka zo a arewacin Najeriya, suke raba mu, suka rarraba mu, suka kakkasa mu yadda suke so, suka raba kan abin nan mutanen arewa da ainihin mutanen kudu, yarba da anyamare. Haka nan kuma suka raba, yanzu sun raba tsakanin anyamare da ainihin yarbawa. Sannan kuma yanzu sun shiga tsakanin, suna son su raba tsakanin, an raba tsakanin bahaushe mutunan arewa da ainihin mutunan kudu. Sannan suka duba kuma a cikin arewan yaya za su yi, tunda muna haɗe muna kiran kama ya arewa, suka kokari suka kawo mana fitina, suka raba mu tsakanin mu da kananan wannan suke kananan kabilu, wanda suke musulmi abin kiristoci daga cikin mu, aka samu baraka. Wannan sai mun fito da tsari daban. Na taba karanta wani optical nasu a lokacin mulkin Obasanjo, suka ce wanda ainihin Bola Ige yake cewa Najeriya ba za ta ci gaba ba sai an dilin da Hausa Fulani, ma'ana sai sun zama ba su da relevant a cikin society. A ƙarshe suka ce bayan da za a yi ainihin arewacin Najeriya ta zama ba ta da relevant akan society, sai an raba tsakanin Bahaushe da Fulatani. Kuna ganin duk wannan abubuwa yana faruwa, amma manyan mu sun ba su karanta tarihi ne, ko suna manta da abin da su karanta ne. Haka aka shigo da shi, sannan wanda shi ya kawo mana bandit Fulani, shikenan aka ɗauka yanzu, shikenan sai yanzu ana ta ƙoƙarin a shigar da gaba a tsakanin Bahaushe da Fulatani. Wannan ba ƙaramin ainihin, idan muka bari wannan ya ci gaba, to wannan shi ne babbar fitinar da take za ta zama na aiki. Yana daga cikin tunanin da ni da fahimta ta a basirar da nake da shi da gwargwaron halin tunani, ita kanta bete Allah ya kamata a yi gyara infrastructure ɗinta, kar ya zama one side ne. Domin in kullum kungiya ce aka kafa ta dan kabila ɗaya tak, to babu abin da za ta haifar a cikin wannan ita mai Allah face dole ta haddasa kabilanci. Saboda Buhulati da kullun ya kaje mitin ana nuna masa shi aka cuce shi, yayi an zalunce shi, yayi kaza, babu inda za a nuna cewa yayi zalunci, ga yadda za a kare shi. To idan ana son abubuwan ya tafi daidai,
to dole sai an shigar da su Hausa, don su ne mutanen Hausa, su ne manoma. Sannan kuma in aka shigar da su a cikin tafiyar mu ta Allah, idan aka tashi magana, shi wanda yake representing din Hausawa zai tashi yi bayani ga abubuwan da yake faruwa a wajen filin noma, ga kaza ga kaza ga kaza, sai a tattauna, sai kaga kowa ya fahimci wani. Sannan ƙananan kabilu da muke da su a arewa, abin da ya shafi Taraba, Benue, da ya shafi kuma ainihin Kogi, da ko kuma ainihin a cikin Niger State, su ma a ɗauki sarwa daga cikin su a saka cikin ƙungiyar mai ta Allah. Saboda haka in aka tashi magana, kowane mutum yana da representative. Idan ana magana, kowa zai faɗi ga dalilinsa, ga abin da ya kawo fitina, ga yadda aka yi, ga yadda za a kashe fitina. Amma in aka bar kungiya ɗaya ita kaɗai take magana, an cuce ta, wallahi ba za a taɓa samun zama lafiya, kuma ba za a samu adalci a cikin ta ba. To saboda haka ku gane cewa wannan tsari idan muka bi shi, muka sai mun dawo mun haɗa kanmu. Saboda haka yanzu an kawo rikici tsakanin Hausawa da Fulani, sannan kuma yanzu ana son a kawo rikicin Hausawan da suke a cikin Najeriya da kuma Hausawan da suke cikin jamhuriyar Niger, ba dan komai ba, dan a raba kansu, ya zama cewa ba mu da haɗin kai, ba mu ƙaunar juna, babu soyayya tsakanin mu. A hirɗin mu tsaya mu duba mabuta ilimi, masana, shugabanni, mabuta ilimi su tahi tsaye. Allah ce wa aktasimu bi hablillahi jami'an wala tufarraqu. Ku haɗu wuri ɗaya, ku zama tsintsiya madayinki a madaurinki ɗaya. Wannan shine da ke mu ga nasara. Kuma bayan Allah ya riga faɗa, kuma harshen mu ɗaya, addinin mu ɗaya, manufan mu ɗaya, kuma kowa yana son ya ga cewa wani ya ci nasara, wani ya kai gaba. Saboda haka a fito ana zage-zage a cikin social media, wannan ba ainihin manufan mu bace, ba karantarwa addini mu bace, ba tarbiyyar mu bace, ba kuma wani abu bane. Ya kamata ni kuma a ƙarshe ina bada wata shawara. Duk wani wanda da aka ga ya fara daga cikin matasa, ya fito ya fara wani cin mutunci ga wani, ko daga cikin Najeriya ko daga cikin Niger, ya zama akwai wata doka da za a fito a tsakanin su shugabanni su yadda duk wanda ya irin wannan, in a Najeriya yake, to gwamnatin Najeriya ta hukunta shi. Idan an samu wani ya irin wannan rashin mutunci ga ainihin wani shugaba, ga wani mutum wanda yake shi ma dan Niger ne, to shi kenan sai gwamnatin kasar ta hukunta shi. Wannan shi zai iya kawo mana haɗin kai, kuma zai daidaita al'amura, kuma zai sanya mana, Allah ce wa aktasimu bi hablillahi jami'an wala tufarraqu. Ku zama ainihin ku haɗu cikin igiya ɗaya, kar ku ainihin warwatsa. Sannan Allah ce ya nuna mana wannan ba karamin alkhairi bane a gare mu. Allah ce wala tanaza'u fatafshalu fatadhhabu rihukum. Kar ku zo kuna to wannan ya kafa hujja shi, wannan ya ture, wannan ya kafa hujja, wannan ya ture. Sannan Allah ce fatafshalu, ku rarrabu, fatadhhabu rihukum, ma'ana karfin ku ya tafi. Dukkan manufan waɗannan ƙasashe guda biyu, arewacin Najeriya da Niger, dukkan su masu kowa addini yake son ya kafa, kuma kowa yana son ya kare addini. Babu wanda zai ga cewa za a yi ma addinin zagon ƙasa ya ce ya yarda. Saboda haka mu yi kokari mu san yadda za mu haɗa kanmu. Malam Kabiru zan iya dakata. Wannan nayi ne saboda ainihin abin da nake jin Abubakar Taka yana faɗa a takwarana, abokin sunana, don Allah ya samu wannan labari, in akwai abin da shi ma zai tsinta a cikin shi ya kai da shi da ainihin Muhammad Ataka, don su saurara a cire abubuwan da suke gani za su dora suna akan abin da ni faɗa, domin a samu ainihin daidaito ga mutane, ga al'umma. Sannan kuma kamar su bulama da suke waje, ya kamata su haɗa kai da waɗannan mutane, da shi Muhammad Ataka da kuma shi Abubakar, su zama cewa suna da manufofi guda, suna ainihin canjin ainihin me nake so in ce ne, idea, suna tattauna a tsakanin su ya za mu fito ma matsaloli, domin dukkan su intellectual ne, kowa ya san abin da yake. Saboda haka ya kamata mu zama muna maganganu ta ainihin taya za a yi, domin su suna waɗannan suna America, waɗannan suna British, ya zama cewa suna da ainihin corporate a tsakanin su, saboda harshe guda muke amfani da shi, manufan mu ɗaya kuma addinin mu ɗaya. Saboda haka ya kamata su zama cewa su ne masu kokarin kashe wuta, domin su ne intellectual kuma su suke waje. Allah ka taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barka da zuwa Hausarmu TV, tashar al'umma.